ne daga shugaban ƙasar Faransa irin cin mutuncin da ya wa Bola Ahmed Tinubu. Sojojin ƙasar Najeriya sun shiga cikin ƙasar jamhuriyar Niger. Ƙasar Faransa ta dawo da gawawwakinsu. Duk da haka dai irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar jamhuriyar Niger, Bola Ahmed Tinubu so yake ya sa hannu a takardar da aka kawo mai ta yin yaƙi tsakanin Faransa da kuma ƙasar Najeriya. Duk iya abubuwan da suke faruwa a kan ƙasar jamhuriyar Niger ne. Muhammad Bazoum dai ya ƙara da cewa duk a kansa ake wannan masifar, akan ya hau kujerar da bata kai girmansa ba. Duk abubuwan da yake faruwa ya faɗa, ya ce shi ya haƙura da mulkin ƙasar jamhuriyar Niger tunda abin yana neman ya zama yaƙi a tsakanin Faransa da kuma Najeriya. Duk irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar jamhuriyar Niger, Faransa ce ta kawo wannan masifar saboda irin sauke Muhammad Bazoum da suka yi daga kan kujera. Shi isa masifar ta zo ta afku a cikin ƙasar jamhuriyar ta Niger ɗin. Yanzu kuma Bola Ahmed Tinubu ya bada takaddun da yake cewa zai sa hannu a kansu domin sojojin ƙasar Najeriya su shiga ƙasar Niger domin su yaƙi Faransa. Duk irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar jamhuriyar Niger, ƙasar Faransa ita ta sa aka sauke Muhammad Bazoum. Sojojin ƙasar Ghana kuwa sun ce duk wanda ya taɓa Muhammad Bazoum za su ci mai mutunci domin su hukunta shi akan irin abubuwan da yake yi. Muhammad Bazoum da yi shugaba ne adali a cikin ƙasar jamhuriyar ta Niger saboda irin cin mutuncin da aka yi masa. Shi isa Bola Ahmed Tinubu ya ce zai je ya karɓo takaddun da za a fito da Muhammad Bazoum. Ya tura babbar ƙungiya ta OCOS domin ta je ta karɓo takaddun da za a fito da Muhammad Bazoum. Ƙasar Faransa dai ta tura shugabanta domin ya je ya ji irin abubuwan da ƙungiyar OCOS take kunsawa tsakaninsu da su da ƙasar Najeriya, domin ya ji irin abubuwan da ake yin shiri akan za a yi wa ƙasar Niger. Muhammad Bazoum dai har ila yau yana cikin jamhuriyar Niger, kuma mutane sun yi mamakin yadda Muhammad Bazoum yana cikin ƙasar jamhuriyar Niger ana nan ana ta gudanar da yaƙi. Duk da irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar jamhuriyar ta Niger ɗin, ƙasar Faransa dai ta tura shugabanta domin ya je ya jiyo abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar jamhuriyar Niger. Duk da su ne suka sa aka sauke Muhammad Bazoum daga kan kujera. Yanzu kuma Bola Ahmed Tinubu ya ba da wasu takardu domin a cike su akan irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar jamhuriyar Niger. Bola Ahmed Tinubu kuwa ya ƙara da cewa duk irin abubuwan da ƙasar Faransa take so ta yi, so take Muhammad Bazoum ya sauka da kan kujera su ba sojoji su ci gaba da mulkar 'yan cikin jamhuriyar Niger. Har ila yau dai sojojin da aka kashe wa Najeriya suna nan an kawo gawawwakinsu domin a sallace su, iyayensu kuma su haƙura da su. Duka irin abubuwan da Bola Ahmed Tinubu ya fito ya faɗa, ya ce in dai ƙasar Faransa ce za ta yi yaƙi ƙasar Najeriya, za ta yi shiri babba akan Najeriya. Bola Ahmed Tinubu kuma ya ƙara da cewa duk abubuwan da yake faruwa ƙasar Faransa ita sa aka sauke Muhammad Bazoum, da haka za su karɓo Muhammad Bazoum kujerarsa daga cikin cin mutuncin da ƙasar jamhuriyar Niger take masa. Faransa dai ta ƙara da cewa duk irin abubuwan da Muhammad Bazoum yake yi sun rabu da shi ne ba don komai ba saboda sun ga shugaba ne shi adali, saboda talakawan cikin jamhuriyar Niger suna son sa. Shi yasa shugaban ƙasar Faransa ya ƙara da cewa zai sa sojojin ƙasar Faransa su sauke Muhammad Bazoum. Bai sa su ba, ya sa shugaban sojojin ƙasar Niger su sauke Muhammad Bazoum. Sojojin juyin mulki kuwa shugabansu ya fito ya ƙara da cewa an sa su ne su sauke Muhammad Bazoum ba don komai ba saboda irin cin mutuncin da yake wa ƙasar Faransa. Duk da ƙasar Faransa su suke mulkar ƙasar Niger, haka yasa mutane suke mamakin yadda Bola Ahmed Tinubu yake cike wasu takardu domin ya yaƙi ƙasar Faransa akan adawa da Muhammad Bazoum kujerarsa. Ƙasar Faransa sun fi ƙasar jihar Kano kayan aiki da kuma kayan kisa wanda za su kashe ƙasar Najeriya. Duk da haka dai Bola Ahmed Tinubu ya ce zai yaƙe su ba don komai ba saboda kujerar Muhammad Bazoum ta dawo hannunsa. Muhammad Bazoum dai sojojin ƙasar juyin mulki sun sauke Muhammad Bazoum kuma sun kai kurkuku sun kulle shi. Kotu ta hukunta Muhammad Bazoum akan laifukan da ba shi ya aikata su ba. Laifin Muhammad Bazoum, ƙasar Faransa ya ce sun daina mulkar su, kuma sojojin ƙasar Niger sun daina aiki. Ya ce kuma zai haɗa alaƙa da ƙasar Najeriya domin kuɗin su ya dinga amfani a cikin jamhuriyar Niger. Duk da haka dai ƙasar Faransa ba ta yadda ba, shi yasa suka sa aka yi wa Muhammad Bazoum juyin mulki. Har ila yau dai irin abubuwan da suke ta faruwa a cikin jamhuriyar Niger da yawa akan irin cin mutuncin da ake wa Muhammad Bazoum.
dan Allah dan annabi shigowar ka farko cikin channel din nan ka daure ka dangwala mana alamar subscribing da dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa don samun ingantattun shirye-shiryen mu zafafa da zarar mun dora. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un cikin jamhuriyar Niger kenan, kasar jamhuriyar Niger kenan. Irin abubuwan da suke ta faruwa a cikin kasar Ghana kuwa ta yi magana da shugaban sojojin wato Niger domin a sasanta a san makomar da take ciki domin a dawo da Muhammad Bazoum kujerarsa. Faransa dai ita ce take mulkar wato kasar Niger, duk da Muhammad Bazoum ya ce an daina mulkin mallaka a cikin kasar jamhuriyar Niger. Shi isa kasar Faransa ta ce ba ta bar Muhammad Bazoum ya ci gaba da gudanar da mulki a cikin kasar ba. Shi isa sojojin juyin mulki suka sauke Muhammad Bazoum da wurwuri. Shi kuma abin da ya fawo ba Bola Ahmed Tinubu bata mai rai ya sa an sauke Muhammad Bazoum daga cikin mulkin ƙasarsa, duk da Bola Ahmed Tinubu ya ce duk abubuwan da ƙasar Faransa ta yi wa wato Muhammad Bazoum, shi kuma ya ce zai dawo da Muhammad Bazoum kujerarsa ne saboda irin cin mutuncin da jamhuriyar Niger take wa Muhammad Bazoum. Masu sauraro da sai ku biyo mu don jin cikakkun rahotannin yadda kuke samun zafafan labarai daga cikin ƙasar jamhuriyar ta Niger. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har ila yau dai muna cikin tashin hankali a cikin jamhuriyar Niger, amma dan Allah dan annabi ku daure ku kalli wannan bidiyo ku dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa don samun ingantattun labaran mu zafafa da zarar mun dora irin shirye-shiryen da suke zuwa muku daga cikin ƙasar jamhuriyar ta Niger. Irin cin mutuncin da ake wa Muhammad Bazoum a cikin ƙasar jamhuriyar Niger. Har ila yau dai ƙasar Faransa sun ki dawo da Muhammad Bazoum kujerarsa. Shi yasa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi shirye-shirye akan zai kawo wa ƙasar nan ta jamhuriyar Niger hari da ita da Faransa, duk irin cin mutuncin da suka yi Muhammad Bazoum. Har ila yau dai Muhammad Bazoum shugaba ne na gari, amma duk da haka ya sauka da kan kujera ne saboda juyin mulkin da aka mai ta ƙarfi da yaji. Gidan kansa ma ya gagare shi domin ya shiga, yana hannun sojojin juyin mulki, suna kai shi kotu, suna kai shi bursin, su wahalar da shi. Madan Allah dan annabi 'yan Najeriya ku yi mana addu'a irin wahalar da muke sha a cikin ƙasar jamhuriyar Niger. Muna kawo muku zafafan labarai ne daga cikin ƙasar. Ku daure ku dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa don samun shirye-shiryen mu zafafa da zarar mun dora.